ka san fa tunda muka siyar da gonan nan fa na fuskanci gabaki ɗaya makiyan mu gabaki ɗaya makiyan mu na fuskanci suna ta nuna mana bakin ciki to yanzu haka gurin malamin nan zamu je wanda aka bamu labari an ce yana da zafin yawu zai mana addu'a kan makiyan saboda ba ma san ka san makiyan ban ya shiga abu ɗaya a hankali a daina mana kallon garori mun waye wannan su ke mu na gona ne ba mu ba yanzu ka san da za a tun da gurin malamai za mu je yanzu mu je mu samu wani gurin mu ba da ajiyar kuɗin nan saboda ka san yanzu malaman yanzu ba na Allah yanzu malami ya ce maka ba Allah shi kuma ya hauji ka gani baba waran mu je mu samu wani yanzu a ba ajiyar kuɗin nan sai mu kasa gurin malaman baba a bashi malamai ba sa tsoron Allah malamai a bashi mana yanzu wannan kuɗin me yara mu ɗauka mu wayar ajiya a bashi ba mu sala a bashi haka ne kai wannan kana kallon yayi kala da ɗan yini gaskiya ba za mu bashi ajiya kuɗi ba na ba ya bashi ba saboda me za a bayi kana kallon mutum ya kana da ɗan wiwi kai yanzu ma ba wannan ajiya kuɗi kuwa ba mu ɗauka mu bashi kada Allah kana ganin wannan yayi kala da ɗan wiwi da kai ni ba ɗan wiwi bane dan ba abin da nake sha ko ruwa ba na sha yanzu yaro ma ba wannan ajiye kuɗi nan ba. Babu ka abin da ce ba ruwa baya sha a bashi baba na Allah ne. Ko kai ka yadda? Ni mana baba na Allah ne. To na Allah yi fito sunan ne fito maka a goshi ne? Kada ganin su baba kada su ne za ka gansu ana masa kallon banza amma a basun su ne. Mu bayi kuɗi a za a samu matsala ba. A bashi ba matsala ba. Bashi. Ba kalka malaman ba kalka wannan malaman ne masu cewa ku ba Allah su je su hamu ba kada su bane ba. Allah malam wannan kuɗin muke son ka rike mana ka ajiye. Kuɗin gona ne. Yanzu haka za mu je gurin malami ka san malaman nan nan tsoron Allah su yayi yawa yau saboda haka ɗana ne ya ganka ya ce ya yi saboda ya ji yadda kawai magana ko ruwa ba ka sha ba na sha ruwa da kawai nake sha ba matsala Allah ka ajjan mu za mu je mu dawo saboda baba ya tambaye ka kuma ni ne da kake yi sa aka ba ka za mu je mu a sauka lafiya sauka lafiya kai daya wai ko ɗan tambaye ka sai baba me ya guldan nan kai baba kai da maka san me gulda ba ai baba in kai an ce gulda ana nufin dan giya kenan dan giya ne kuma banda ta faɗi kuɗaɗe masu yawa irin wannan kai wa dan giya ka samu ka ɗauki kuɗin nan har miliyan 100 ka samu ka ɗauka muka bashi yau gulda kwalba 50 zan sha baba ai dan giya ne dan giya kuma ka san su dan giya ba su fi wannan abu ma baba banda ta faɗi ka gani baya nan ko? ai zai dawo yo ina zai je dawo ya je dawo ne na lillahi wa inna ka gani kenan ka samu dauki wallahi kwanan ba dan wuyi ma da mu ba dan giya kuɗi baba asu yan giya ba sa guda kuma su dawo ba zai dawo shikenan yanzu ka samu zo mun ba dan giya kuɗin mu baba ai kaga maganin aika a fara kai ne da kai mu je a siyo min yudi kaki to yanzu ga an zo an ba dan giya kuɗin he je sha giya ya abin da kisar kuɗin He dey smoke Igbo. This man!